Warkajimi Production ke gabatar muku da shahararren shirin su. Gangaren nan za ka kai ni. To nawa kike biya? Gaskiya 200 nake biya. Amma saboda sauri nake drop zan dauka, zan baka 5,000. 5,000? A daga gani ke baro na ce bari cire gilas din ban kalle ki. 5,000 fa kike ce? A gaskiya kike sata. Ban gane ba. Wallahi kike sata. Ban biya 5,000. Ka tsaya ka dauke. Karkan mu inda ma na kwata. Labai nan gangare zan je. Kuma ma na ganka da fasinja. Ba matsala yi. Nawa kuke biya? A nan hanya za su sauka? Ba ni sagasi ba nan zan sauke su. Okay, to gaskiya 200 nake biya. Amma saboda sauri nake in ka ajiye su bana so ka daukowa, zan baka 5,000. 5,000? 5,000. Ai ba matsala. Malam, ku fita. Na fita wace ina. Amma kai ka rena mutane hankali ma wallahi. Wannan adalci kenan fi sai Allah ka dauko mu daga nesa ko lokacin daga nesa. Daga nesa fa ka dauko. Ka ga malamai kudi ba ya fi mutunci ba. Yadda nake Kudi ya fi mutunci. Yanzu ka ga wannan magana wannan ba adalci bane ba. Kana irin wannan wata ran zaka ci duka ka dana irin wannan. Wallahi wata ran da kudi na fito ne ma. Kudi ka fito ne ma ko ya muka da mu dalla ai kin fita tuna to sai me da mun fita daga mashi sai mu je ko insha Allah sai ka ga mu daga manka in Allah ya yarda da awawan kashi in je mu ne in Allah ya rabu da su yalla bai rabu da su ai mun sani duk irin ku mun sani duk irin ku mun sani kuma ga jan Allah da sai ka ga mu daga manka sai ka ga mu daga manka Allah ya yarda da irin ko mu wuce mana ina jin ki nan ku suke na abin maganar gaskiya ba ni da kuɗi da zan baka ƙarya na maka cewa zan baka 5,000 kamar ya tsaya ka ji mana ka ji ma ka san me zai faru yanzu ka tashi ka zo mu yi shiga kan wannan ka fanshe kuɗinka ban gane ba kamar ya baka gane ba ayi min bayani ni fa ba na son irin wannan ka tashi mu je kango mu dan huta ka dai gane wai kina nufin ke ma yar hannu ce baka ga alama bane to ai shikenan ko mu wuce ba mu wuce ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun dauke min inna lillahi wa inna mallan lafiya wallahi wata yarinya na dauko kaga muka zo nan tace mi shiga nan kuma kaga na zo na tarar babu wallahi babu mashin ko kuma a daidaita ko ba na bane kasa na akai to Allah ya kiyaye kuma kwanaki haka kai mana